Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Malama Ladi. Wanda marubuciya Nafisat Ismail ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bayan ta fito ne ta wuce ɗakin nasa saboda su yi magana. Gwara ta ja mishi kunne tun yanzu tun kafin maganar ta yi nisa. Idan aure yake so ga ma'unan yanzu sai a tayar da zancen tun daga alamar kamar macen yake buƙata ko don ya ga Ladin ta fi komai a jiki ne shi ya sa ya ruɗe oho. Wannan tunanin shi ne ke yawo a ranta. Tana tunanin Gaye ya raina Ma'u ne tunda bata kai Ladi ba, idan ba kyau ba babu abin da Ma'u ta fi Ladi da shi, kuma kowa da nashi kyan. Yanzu fi sabilillahi Abdallah wane irin jan magana kake son jawowa ne? Me ka gani a jikin wannan arniyar da kake son ɗauko min zance? In ce idan aure kake so ga Ma'u nan, to me kake nema ne? Wannan fa yarinyar ba addinin mu ɗaya ba. Idan ka ce za ka auro ta shi kenan kuma zance ya tashi. Haka za a yi ta yi da mu a gari ƙarshe ruwan gidanmu ba zai shawo mu ba. Inna wacce ta shigo ɗakin take faɗin hakan tana tsaye ne a bakin ƙofa riƙe da labule tana kallon Gaye ɗin da ke kwance. Shi kuwa keɓe baki yana cewa ni ban gane me kike nufi ba Inno fito min a mutum. Ƙwafa dai tana faɗin uban baka gane ba ne. Da wanne yare ne maka? Ni dai ban amince ka auri arniyar nan Ladi ba tunda ban shirya haɗa zuri'a da ƙabila ba. To me ma ya baka sha'awa a kanta ko don ka ga tana tafiya jiki a buɗe shi ne hakan ya rinjaye ka? Idan ma kana tunanin Ma'u bata kai ta komai ba ne, to ai ba shekarunsu ɗaya ba. Ita ma da zarar ka kiwata abarka za ka ga yadda za ta koma. Ai Ma'u zubin manya ne wallahi. Za ka ga yadda za ta koma nan gaba. Katse ta yi da faɗin ni kuma ce miki aka yi jikinta ne ya ruɗe ni? To ko jikinta ne haka nan nake son ta tunda zuciyata ba za ta iya haƙura da ita ba. Kuma ba zan iya auren mata biyu ba ki daina min zancen Ma'u. Ba ita zuciyata take ra'ayi ba. Amma kuwa ka ci amana wallahi tallahi Abdallah. Yarinyar da tun bata kai haka ba kake toshe mata kunne da kalamanka. Ta zauna zaman jiranka yanzu sai ka ce ka fasa? To in kalli mahaifinta da wane idon? Da idanunki mana. Ni fa Inno kina ma bani mamaki dama ashe ba ƙaunar Ladin kike yi ba. Ai tun farko ke kika kawo ta gidan. Har na ganta zuciyata ta kamu da santa to yanzu kuma ban ga wanda ya isa ya hana ni abin da nake so ba. Ya magana cikin hura hanci yana wani zare idanu har da huci. Sai Innan cike da masifa ta ce ai shi kenan tunda kai ka zaɓar wa kanka. Bar hura hanci kamar za ka yi dambe da ni. Dama wa ya isa ya hana ka? Ni ina hango maka abin da zai faru gaba ne sannan ko da ina son Ladi na ce ne ka auro ta? Ai ba cewa ne ka aure ta ba duk lalacewar naka ne. A wurina Ma'u ta fi min Ladi sau dubu tunda ban san wacce za ka aura ba. Ba mu san asalinta ba da inda ta fito kai ai sai ka ji tsoron aurenta. Ya ce yanzu kika san da haka kenan tun farko me yasa baki tuna ba sai yanzu. Ni Inno ki daina ma min maganar nan domin ba fahimtar ki nake yi ba Ladi nake so ba wata ba. Ke kika ja min tunda ta zo ta addabi zuciyata kin ga kuwa babu yanda zan yi in cire ta. A fusace Inno ta ɗaga hannu ta narka mishi da uwa tana cewa ƙundun ubanka kai da zuciyar taka tunda baka so a faɗa maka gaskiya kai ka jiyo. Sai ta ja tsaki tana taɓe takumammen bakinta tare da banka labulen. Ta fice ta san idan ma ta biye mishi ita za ta jawo shi saboda rashin ta idonsa. Ko da ta fita ɗin ma mita take ta yi tana cewa babu ruwanta duk abin da ya janyo babu hannunta a ciki ya ƙare masa. Shi kuwa bai sake cewa komai ba tunda bai damu da zancen nata ba. Daga baya ma sai ya miƙe ya fice a gidan ganin ta ƙi daina zancen. A can ya haɗu da su Sanda inda suka saba zama shi ya sa ya zauna suka ɗan taɓa hira kasancewar sun kwana biyu su haɗu ba. Har dare suna wajen sai kiran sallah ya tayar da su suka je masallaci. Daga nan Gaye ya wuce gida bai bi ta kan Inno ba don har a lokacin sai da ta tare shi da zancen Ladin. Nan take lallaɓa shi a kan maganar Ma'u ya yi haƙuri ya amince da auren Ma'un ko haɗa su biyun sai ya yi amma fir Gaye ya ƙi kula ta.
bare da sa ran zai amince. Washe gari shiru-shiru Gaye yana jiran ya ga Ladi ta dawo gidan amma babu ita ko fita ya ƙi. A gida ya wuni cir amma babu ita. Ganin ba zai iya jurewa ba ne sai ya shirya ya wuce can Kuregu. A gaban gidan ya tsaya ya buga. Sai ga Emeka ya fito yana kallonsa. Kallo ɗaya ya gane Gaye shi ya sa ya ce mishi lafiya. Sai Gaye ya ce Ladi na zo nema. Cike da mamaki a yanzu yake bin sa da kallo. Ya kasa ma furta komai sai kuma daga baya ya ce oke bari in kira ta. Shi Gaye bai ma ce mishi komai ba ya wuce ya jingina bayan shi da garin gidan. Yayin da Emeka ya wuce ciki ya samu Ladi zaune a falo tana kallo. Sai da ya zauna ya ce kin yi baƙo Ladi. Someone you think will come to you. Baƙo? Ta maimaita kalmar ita ma tana kallon sa but fuskar ta ɗauke da mamaki. Baƙo? Kwanaki ya taɓa zuwa ai ya ce mana ke yake nema kuma yanzu ga shi ya zo ki fita ki duba shi. Shiru Ladi ta yi na ɗan daƙiƙu before kuma ta ce gaskiya ana tunanin akwai wanda zai zo wajena. But bari na duba ɗin. Sai ta miƙe tana nufar ƙofar za ta fice daga ita sai doguwar rigar atamfa ja mai sirkin baƙi da brown. Mai gajeren hannu ne sai kuma kanta da babu ɗankwali sai sabon attachment ɗin da take faman ƙyalli saboda gyaran da ya sha a tufke yake a tsakiyar kanta da baƙin ribbon. Sai aka zubar da wani a gefen goshinta wanda ya rufe mata girarta ɗaya. Takalmanta ta saka a bakin ƙofa kana ta buɗe ta fice. Tana fita bata ga kowa ba sai ta waiga gefe. Ganin babu kowa sai ta juya tana kallon ɗaya side ɗin. Na suka haɗa idanu da Gaye da ke tsaye a jingine har yanzu. Ya ɗage ƙafa ɗaya ya tokare da bangon yana kallon ta tun fitowarta ita kuma waro ido ta yi cike da al'ajabin ganin Gaye a nan ƙofar gidan. Wai shi ma guntun murmushi ya ɗan saki yana sakin ƙafar shi a ƙasa. Kana ya tako a hankali ya iso dab da ita yana faman kallon ta. Sai dai bai yi yunƙurin taɓa ta ba kamar yadda ya saba ba, illa cewa da yi ba ki yi tunanin ganina ba ko? Sai lokacin ta ɗan ƙyafta idanunta tana janye su a kansa tare da dukar da kai cike da jin wani irin daɗi a ranta. Har a fuskarta sai da hakan ya nuna. Na biyo ki ne saboda na ji shirinki ya yi yawa. Jin wannan kalaman nasa sai ta ɗan ɗaga kai ta kalle shi sai dai bata fahimci me yake nufi ba. Shi yasa ta tambaye shi mene? Ko kin manta? Ya yi maganar yana karya kai tamkar ba shi ba. Cikin wani irin salo. Ita kanta kunya ta ji ya kama ta har yanzu gani take yi kamar ba Gaye ba ne wannan murɗaɗɗen mutumin yake mata haka. A jiya kwana ta yi a zaune tsabar farin ciki da yadda ta samu soyayyarta a wajen Gaye. Babu abin da ya kai mata hakan daɗi shi yasa a jiyan kasa haƙura ta yi. Sai da ta kira Rose ta sanar mata da komai. Ita ce ta sake ƙarfafa mata gwiwa sosai kuma ta ba ta shawarwari ta yadda za ta ɓullo wa al'amarin har ta kai ga ci. Hannu ya sa ya kamo nata a hankali hakan ya sa ta ɗauko tana kallon sa. Fuskarsa babu walwala ya ce me yasa idan ina miki magana ba kya son kula ni ne? Ko har yanzu ba ki yafe min ba ne? Girgiza kanta ta yi da sauri cikin sanyin murya sosai ta ce na yafe maka komai ya wuce a wajena. Ɗan shiru suka yi gaba ɗayansu inda shi yake ta faman murza mata hannu yayin da hakan yake saka su a wani yanayi mai wuyar fassara. Gaba ɗaya jinsu suke yi a yamutse kamar ana sare musu wani abu a jikinsu. Har wani limshe idanu suke yi gaba ɗayansu tsabar yanayin da yake musu daɗi. Gaye wanda ke faman kallon fuskarta da ta sauke a ƙasa da ƙyar ya buɗe baki a yanzu ya ce me yasa kika amince da ni lokaci ɗaya? Ke ma kina so na ne? Shiru dai tana ɗan rintse idanuwanta kana lokaci ɗaya ta gyaɗa mishi kanta ba tare da ta ɗago ta kalle shi ba. Shi kuma ɗan murmushi ya saki kaɗan yana tauna leɓen bakinsa tare da jan iska mai ƙarfi ya fesa mata. Saboda kusancin da ke tsakaninsu mu je ki shiga ki haɗo kayanki sai mu tafi. Ya yi maganar a hankali yana sake haɗa tafukan hannunsu waje ɗaya tare da ɗagowa zuwa bakinsa. Yana faman shinshina. Gaba ɗaya ya gama saukar da Ladi kasala ta shiga wani yanayi wanda da ƙyar take sakin numfashi. Ji take yi kamar ta rungume shi tsabar shauƙin da ke addabar ta but ba za ta iya ba. Shi yasa ta ɗan ja hannunta kaɗan alamun za ta cire but ta kasa magana duk da tana son furtawa. Ƙafafunta kansu sun soma gazawa da jin nauyinta. Nema suke yi siyasar da ita a ƙasa. Haka shi ma Gayen domin shi har ya fi ta shiga wani hali. Manyan idanuwansa har sun kaɗa. Wannan yanayin a koda yaushe shi yake ji duk idan zai kalle ta bare kuma ya taɓa ta. Feeling ɗin da yake ji a kanta daban ne. Bai taɓa jin shiga wata ɗiya mace ba zai taɓa iya jurewa na tsawon wani lokaci ba. Dole ne ya san yadda zai yi ta zama mallakinsa shi babu ruwansa idan har za ta amince da shi to ko yanzu zai aure ta. Shi yasa a hankali ya ware manyan idanuwansa da suka buɗe da ƙyar ya ce yanzu zan je in kawo mota.
ki gama shirya komai sai mu tafi. Sai a wannan lokacin ne ta samu damar buɗe baki cike da shagwaɓa ta ce anty na ba za ta bar ni in je ba please ka bar ni a nan ɗin. Shiru yana ɗan tsira mata ido sai kuma ya ce ko ba kya son ki kasance da ni ne? Ina tunanin ma ba kya so na. Girgiza kai ta yi tare da cewa a'a ba haka ba ne ina son ka. Kalmar ya matuƙar shigarsa har cikin ransa ya ji daɗi shi yasa fuskarsa ta ƙara yalwata da fara'a. Cike da jin daɗi ya ce da gaske kike yi? Murmushi ta cikin farin ciki ita ma ta gyaɗa mishi kai kana kuma ta sauke kan nata a ƙasa saboda yanayin kallon da yake mata. Zuciyarta har harbawa take yi da gudun gaske kamar za ta fito. Yanayin da take ciki ba zai iya misaltuwa ba. To me yasa ba kya son mu koma gida tare? Ai hakan zai fi mana ko? Kin ga muna gida ɗaya za mu fi jin daɗin kasancewa da juna. Ina matuƙar ƙaunar ki ba na so mu yi nesa sosai. Let me talk to aunty. I will be back tomorrow but not now. She spoke softly in a low voice. Shiru ya sai kuma ya ce okay. Ina jira but idan baki zo ba zan ɗauki mataki. Jin hakan ya sa ta kalle shi. Sai ya ɗaga mata gira yana sakar mata murmushi. Murmushinsa mai kyau tare da faɗin na san kin san halina. Ba sauyawa ne ba amma ƙaunar da nake miki ba zai sa na cutar da ke ba. Burina ki zama mata. Daɗi ne ke ratsa Ladi saboda jin kalamansa murmushi kawai take zubawa. Ta ki cewa komai sai ya ce shikenan zan bar ki. Zuwa goben zan zo idan na ji shiru. Sai ya saki hannunta yana sosa gefen girarsa while idanunsa kir a kanta. Ganin sun haɗa ido sai suka sakar wa juna murmushi kana kuma a hankali ya ce zan tafi zan yi kewarki sosai amma idan na kasa jurewa za ki sake ganina. Yadda ya magana har sai da ya sa ta ɗan dara ya langaɓe kai da faɗin oh dariya kike min. Murmushi kawai dai tana sauke kai ƙasa tare da kallon yatsun ƙafafunta. Bata sake cewa komai ba kuma bata ɗago ba duk da shi ɗin ya ce mata ta ɗago ta kalle shi na ƙarshe but ta gaza. Har sai da shi ya saka hannu ya ɗago haɓarta suka haɗa idanu hakan ya sa ta lumshe idanu tana sake jin wani abu ya tsirga mata. Har tamke baki take yi shi kuwa kallon fuskar ta kaɗai yake yi da baya gajiya a koyaushe. Sannan sai ya ɗan shafa fuskar nata yana janye hannunsa tare da sauke numfashi mai fitar masa da wani irin yanayi. Har sai da ta buɗe ido ta yi duba gare shi kana kuma ta ɗauke kanta. A hankali ta furta I'm going inside kar a ji ni shiru. Kawai ya furta ba tare da ya ce uffan ba still yana kallon ta. Ita kuma sai ta juya ta buɗe kofar za ta shige sai kuma ta waigo ta masa murmushi mai tsayawa a rai. Kana ta ɗaga masa hannu sannan ta shige. Farin ciki ne ya cika sa yayin da fuskarsa take yalwace da murmushi da ƙyar ya iya ɗaga ƙafafunsa ya wuce. Ba tare da ya sake waigowa ba har ya ƙulle wa gidan. Ashe ita kuma tana tsaye a bakin ƙofar tunda ta ga babu kowa a cikin falon sai ta buɗe ƙofar a hankali ta leƙa shi. Tana kallon bayansa har ya ƙulle wa ganinta kana ta ja numfashi a hankali. Tana shigewa ciki bayan ta mayar da ƙofar ta rufe. Tana shiga cikin falon sosai a lokacin ne Kera ta fito daga kicin tana cewa a'a Ladi. Baban Habi ya ce min kin fita waje wani ya zo wurinki right? aunty. Okay, wane ne shi? Kin san kwanaki ya taɓa zuwa mana yake tambayar mu ke kin san shi ko? Yes, I know him. Sake kallonta sosai Kera ta sai kuma ta ce babu matsala ko because baban Hafi ya nuna min kamar bai yarda da shi ba saboda babu yanda za a yi ki hulɗa da irinsu. But sai dai ya ce mana shi abokin karatunki ne. Jin hakan ya sa da sauri Ladi ta furta ya aunty abokin karatuna ne. Babu wani matsala a tare da shi we are discussing about the school. Well, amma duk da haka ki riƙa taka tsantsan kin san yaran Hausawan nan. Tom. Ta yi magana tana yin gaba ta wuce ɗakinta ita kuma Ladi sai ta koma ta zauna a kan sofa tana naɗe ƙafafunta a sama. Murmushi ne ya suɓuce a kan fuskarta lokaci ɗaya tunanin Gaye ya dawo mata a rai. Idanunta a kan TV but hankalinta gaba ɗaya baya jikinta. Tana tuna yanayinsa da komai ba ta taɓa tunanin ya iya soyayya haka ba. Ko rashin jinsa ba ta tunanin zai iya baiwa love muhimmanci. Sai ta ga akasin hakan. Ji take yi kamar za ta yi hauka saboda tsananin ƙaunarsa da beginsa. A da ta so shi bare yanzu da ya soma ɗanɗana mata asalin zumar soyayyar shi gaskiya ba za ta iya haƙura da shi ba tunani kawai take yi ta yadda soyayyar tasu za ta kai gaci har su yi aure. Numfashi kawai ta ja a yanzu ɗin tana mayar da idanunta a kan Kera wacce ta fito daga ɗaki za ta koma kicin sai ta ce anty akwai magana da za mu yi. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.